Basira TV ta labarto cewa wani sabon bincike da CNN ta gudanar ya gano cewa babban ɓangare na sansanonin sojin Amurka a faɗin yankin Yammacin Asiya an tarwatsa su sakamakon hare-haren da Iran da abokan ƙawancenta suka kai, lamarin da ya jefa Washington a damuwa da firgici kan lamarin. A cewar binciken, wanda tashar ta wallafa sakamakonsa a ranar Juma'a, an kai hari kan akalla sansanonin sojin Amurka guda 16 a ƙasashe 8 na yankin. A wasu lokuta an bayyana lalacewar a matsayin mai tsanani, har ta kai ga sanya wuraren da aka kai wa hari suka zama kusan ba sa aiki kwata-kwata, in ji rahoton na CNN. Sakamakon binciken ya nuna cewa wuraren da abin ya shafa sun kunshi mafi yawan sansanonin sojin Amurka a yankin, kamar yadda wani mataimaki na majalisa da ke da masaniya kan tantancewar barnar ya shaida wa CNN. An gudanar da binciken ne bisa dubban hotunan tauraron dan Adam da kuma tattaunawa da majiyoyi daga Amurka da kasashen Larabawa. Jami'an da aka ambata a rahoton sun bayar da ra'ayoyi mabambanta kan girman barnar. Akwai matakai daban-daban na tantancewa, in ji wani majiya, daga waɗanda ake ganin an lalata dukkanin wurin har sai an rufe shi gaba ɗaya zuwa shugabannin da ke ganin ana iya gyara su saboda muhimmancin dabarun soja da suke da shi ga Amurka. Sai dai wata majiya daga Amurka da ke da masaniya kan lamarin ta ce, ban taɓa ganin irin wannan ba a baya. Hotunan tauraron dan Adam da CNN ta duba sun nuna cewa hare-haren sun fi karkata kan muhimman kadarorin soja, ciki har da tsarin rada, hanyoyin sadarwa da jiragen sama. Abu ne a bayyana cewa sun gano waɗannan wurare a matsayin mafi sauƙin kai hari da kuma mafi tasiri, ji mataimakin majalisar. Tsarin rada ɗinmu su ne mafi tsada kuma mafi ƙarancin samuwa a yankin. An kuma bayyana cewa yawancin waɗannan na'urori suna da tsada sosai, kuma maye gurbin su yana da wahala. Tasirin kuɗi na har-harar ramuwar gayya na Iran ya kuma fito fili. Mai kula da harkokin kuɗi na ma'aikatar yaƙi ta Amurka, Jules Hostri, ya shaidawa 'yan majalisa cewa yaƙin ya riga ya ci Amurka dala biliyan 25. Sai dai wata majiya daban da ke da masaniya kan lamarin ta ce kimantawa ta cikin gida na nuna kuɗin ya haura haka sosai, inda ya kai matsayin dala biliyan 40 zuwa 50. Wannan ci gaba ya kuma haifar da damuwa a tsakanin ƙawayen Amurka a yankin. Yaƙin ya nuna mana cewa kawance da Amurka ba zai iya zama na musamman ba, kuma ba shi da cikakkiyar kariya, in ji wata majiya daga Saudiya ga CNN. An fara hararar ramuwar gayya na Iran ne a ranar 28 ga Fabrairu, jim kaɗan bayan da Amurka da gwamnatin Isra'ila suka kaddamar da sabon hari kan Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba tare da wani dalili ba. Akalla cikin hare-hare sama da guda 100 na ramuwar gayya, rundunar sojin Iran ta kai munanan hare-hare kan muhimman kadarorin Amurka a faɗin yankin, ciki har da ƙasashen Saudiya, Qatar, Bahrain, haɗaɗɗiyar daular Larabawa, Kuwait da Jordan. Haka kuma an kai hare-haren kan kadarorin gwamnatin Isra'ila a faɗin yankunan da take mamaya.